Jama'a assalamu alaikum, da fatan kowa ya sallah lafiya, da fatan kuma muna lafiya. Sunana Ali Jita kamar yadda kuka sani. So bayan harkar nishadi da waƙe-waƙe ya kamata mu dinga tattauna abubuwa muhimmai, musamman abubuwa da suka shafi ƙasarmu da al'ummarmu, musamman arewacin ƙasar nan. Dan arewa yana cikin bala'i, dan arewa yana cikin talauci da jahilci da dai sauransu wanda duk mun sani. Amma yawanci zan ga ba mu fiye tattauna magana ba, ban san me dalili ba, shi yasa nake so na buɗe wannan zaure da zamu ke tattauna duk sati da ku, kowa yana tufa albarkacin bakinsa. Da farko za mu yi maganar halin da ɗan arewa ke ciki a ƙasar nan. Kwanakin baya ko sati biyu ba da ya wuce akwai labari da muka samu na wasu 'yan arewa da wani matashi daga garin Ondo yau da su da sakamakon da sun cewa zai samu musu aikin security